congratulations. Ga sabuwar mota babu direba. Jiya dai Allah ya taimake ni na samu lambar ladidi. Kana samu ka hada lambar nan, lamba ta ka samu. Allah Ubangiji ya taimake ka hada lamba daidai. Let's go! Ga katon mansion ba kowa a ciki. Alhamdulillah. Ya gida? Wallahi alhamdulillah. Ya kake abun nan? Wallahi ka san abun ne yan matan ne yanzu sai a hankali. Kenan ka samu aiki. Na ga alata a kan tina. Kenan ka samu aiki. Duk garin nan babu wani, na ji labarin ka. Babu wanda kake ka sa nan ba, ka kira ɗan gidan wane, ka kira ɗan gidan wancan. Daga kai kenan aka za kare. Na ladiyo abinda babu ruwan Amaryan sati ɗaya ta haihu. za ku dawo ko ba ka bane ba. Saboda haka dan Allah dan Annabi kar ka yi ga rayuwata. Ba na so ka yi ga rayuwata ba kuma na so ka takura mun. Yawwa. Dama naga kai nawa ne. Ko ba haka bane? Ni dai yanzu nasiha zan ma. Ka daina wannan abu. Wannan abu da kake ba mai kyau bane. Wannan abu da kake ba mai kyau bane, ka daina wannan abun. Ka kira waccan kai baka da sana'a ne wannan. Baka da sana'a ne wannan. Please try again. Let's go! Za ta higa. Nagode. Za ta higa. Nagode. Za ta higa. Allah ba da lafiya. Za ka zo ka same ni ina zaune. Allah ba da lafiya. Za ta higa. Za ta higa. Mutane da munafurcin siya. Ga sa titi ba ko sisi. Congratulations. Waka ita ce jincen. Congratulations. Gata layi. Daure kuma aka yi sa'a lambar ta ki shiga amma yau yanzu kaga can safa nake hada lambobi yau Allah bai dora ni akan sa'a ba. Kai Allah ya bani sa'a. Salamu alaikum. Hello? Barkan ka da yini. Wai wannan irin yan iska ne sai a kira mutum kawai gardawa su daga. Malam ya zaka kira mutum kawai ka ci gaba da kuma faɗa haka. Wake magana? Da Allah ba kai nake nema ba da Allah. Mutanen banza mutanen wofi kawai haka kawai daga kira kawai ko he ku kama wani daga waya. Aba wannan ai abin yayi yawa. Kai bari in yi tirai. Allah ya taimake ni. In da ne sa'a yau na samu wata ta daga waya. Congratulations. Ga sabuwar mota babu direba. Congratulations. Ga katon mansion ba kowa a ciki. Ai wallahi yau Ubangiji Allah ya bani sa'a. Domin ajiye gawa a gidanka dan na ɗaya. Let's go! Domin cika gawa a gidanka dan na biyu. Let's go! Idan ka sake ka kashe wayan, za ka